zuciya ba ma rabuwa ko daɗe koya mai kyawun ado sannan zinariya yau na tabbatar da aiki na ce da niya juya ki da rasaya Zo daga kanka sama kalli tauraruwa ni ce ta ka gasa kani rai ko kuwa kaɗan tallafa ni kar na yi faduwa cutar sawaki ka ba ta jin magani wallahi ni ta kace Sauti daga DJ Aliyu LG. ina san kikin ga dole na yi miki hidima a sashi na zuciyar ka kamun gurin zama ki juya ki rausaya ki ɗan na akwai doma kaɗan durkusa nawa bayan kan zama Samai sun ka haka an ka ce babu tantama a raina nake fada yin bayan ka ba wani kada na tantama wasu yana da abubuwa shafi gaskiya nake jin sun ka ba na jin mawuti na saratar zuciya kin da kofi kwaɗayi shi nake janya aiwa mutum ya rufi gaskiya ɗaya ce karya kwalanta sai jefi ka biya mai laya na kiyayar zamani idai na yarda da kai Wannan shi ne DJ Alios LG a masu sauti. Kyakkyawar fuska na kalla ta ɗebe kewa, bai san barka na samu fitilar ƴan mata. Kyakkyawar fuska na kalla ta ɗebe kewa, bai san barka na samu dan auta na maza. Masoyina, Masoyina kai ne, duniyata, abokina kai ne, ke zuciya, rabin raina kai ne, ke jijiyata. jinin jikina. Kin zama komai na, abin kallo, madubina. Kai ne tunanina, a barcina da mafarkina. Bambari ke cutuwa, zan zama garkuwa, kuma yake zuwa gare ki zani tare shi. Adadi na ruwan sama wanda suke zuba, adadin kifaye ma ba a san su ba, adadin bishiyoyi ba za su kirgu ba, haka soyayyar ki a rai ban san ta ba, ko da za a auna ba su kere wanda zai doka, wata misaltuwa soyayya wacce nake miki a zuciyata. Ba a san ƙarshensa ba, soyayya kama jiki, ba ku san haɗuwar mu ba. Alkhairi ne a ciki, sana san ba sharri ba, kada ku ce za ku raba, ba za ku iya ba. Wannan shi ne DJ Alios LG a masu sauti. Saki suturare, da zo a zauna, buɗe haƙware, in ta murna, na saki tsaye, dukkanin fargaba. Bai amare mu a nuna ni da kika tare, za mu zauna rayuwa ta kare a tare har abada. Kawai ku kalla, shi na ba a kala, wanda bai so ni wanda, ni ma bana so ni. Kin tsayar zaɓina na sanar dangina zan turo amma sara na bari.
zarafi